Majalisar NEC ta yi zama ta amince a shirya maganin COVID-19 a gida. Majalisar NEC ta zauna game da annobar coronavirus a makon nan. NEC ta ba da dama masana su ƙirƙiro maganin cutar a cikin Najeriya. Gwamnati za ta haɗa kai da masanan ƙetare domin samun magunguna. Gwamnatin tarayya ta hannun Majalisar Kolin Tattalin Arzikin Najeriya wato NEC ta ba da dama a ƙirƙiro magungunan cutar COVID-19 a gida. Jaridar The Nation ta fitar da rahoto a ranar Alhamis 21 ga watan Janairu shekarar 2021 cewa an yi hurumi a fito da magungunan COVID-19 a Najeriya. Rukayya Ibrahim Lawal, sashen Hausa na Radawa Media Concept.